alaikum warahmatullah. Masu saurare, kamar yadda kuke gani, wannan shine logo dinmu na channel din da muka yi creating mai suna NASS TV. Insha Allahu a wannan channel din za mu dinga kawo muku tutorial lecture a harshen Hausa, abin da ya shafi web developing. Insha Allahu wannan channel din za mu koyar da yadda ake koyar language ko in ce yarurruka waɗanda ake amfani da su wajen tsara website, kamar su HTML, CSS, JavaScript da kuma PHP, wanda yake HTML yana matsayin hypertext markup language, shine tsayayyen yare wanda browser ta sani take amfani da shi gurin bude web page. Sannan za mu yi amfani da CSS, wato cascading style sheet, wanda ke shi wannan language din ana amfani da shi wajen kawata homepage ko website ɗinka, yadda za ka ba shi kalo da sauran abubuwa da na kawatarwa da suka kamata ka sa. So sannan za mu yi amfani da JavaScript, wanda shi ma is a client side language ne, wanda ke insha Allah za mu yi amfani da shi, yana taimakawa wurin mai da website ɗinka ya zama ya bunƙasa sosai ta hanyar yin abubuwa na mamaki a cikinsa. Sannan za mu yi amfani da PHP, wanda ke kowa ya san wannan PHP wanda yake suke da alaƙa da shi. Language ne wanda yare ne wanda ake amfani da shi wajen tura data zuwa ga server, wanda ke shi wannan is a server side language. To insha Allah za mu yi amfani da waɗannan a matsayin language ɗin da muka ɗauka, za mu yi amfani da su a wannan tutorial ɗin insha Allah. To kamar yadda kuka gani dai shine wannan shine logo ɗinmu yanzu. Kai tsaye za mu tafi. Abinda muke bukata dai shine masu visiting ɗin wannan channel ɗin da Allah a ringa da ana subscribing kuma ana yin liking, domin yin hakan shi zai ba mu damar ci gaba da kawo muku sababbin tutorial lecture masu amfani, wanda ke insha Allah ta hanyar wannan channel ɗin, ko da kai ba computer scientist ba ne, za ka iya developing in website. Ko da baka je makaranta ba, insha Allah za ka iya yin website naka na kanka, wanda ke in lokaci ya bayu za mu je ci gaba har izuwa yadda za ka iya hosting din website ɗinka online, yadda za ka sai domain name, ka sai hosting name, ya zama na ko daga wata ƙasa wani zai iya typing din website ɗinka ya same ka insha Allah. So yanzu kai tsaye za mu fara da HTML, domin mutum mai koyo ya koyi yadda ake typing da yadda ake rubuce-rubuce, domin da wannan ne in ka zo yin website ɗinka za ka iya rubuta abubuwa yadda ya kamata. To yanzu kai tsaye zan je zan bude notepad na kwamfuta na, da shi zan fara insha Allahu. Kafin tutorial din mai nisa nan gaba za mu yi amfani da wani editor din kamar Sublime editor ko kuma Notepad++. To yanzu dai za mu yi amfani da notepad na kwamfuta, wanda yake kowane kwamfuta yana da shi. Abinda kake bukata kai tsaye ka je gurin kwamfuta ka bude, gashi nan dan tafi kai tsaye a cikin kwamfuta na. Kamar yadda kuke gani yanzu zan tafi cikin kwamfuta na ne kai tsaye, domin ku ga yadda yake aiki a aikace. Ganan gari na zo cikin kwamfuta na. So wanda yake amfani da irin wannan kwamfuta na mai window 10, watakila idan ka zo nan, idan ka taɓa nan za ka iya samun sa a nan, kamar ni nan nawa gashi a nan notepad. To idan baka same shi a nan ba, wani window din idan ka zo nan all apples nan, idan kai kilikin zai bude ma haka. To a nan layin za ka iya samun sa. Idan baka same shi a nan layin ba, idan ka zo nan wajen searching din nan, search windows, idan ka taba shi, to a nan sai ka tafa notepad. Kana fara tafa ma za ka ga ya bayyana, sai ka double clicking akan sa, gashi nan note, kun gani na ya bayyana a nan, gashi nan da wannan dan yi amfani. Wannan kuma wanda ne download na installing ne. To a tutorial na gaba za mu nuna yadda ake aiki da waɗannan editors din. Yanzu zan fara buɗe wannan, kun gani yadda na buɗe shi. To za ka iya buɗe shi ya zama kamar haka ya cika screen, za kuma ka iya rage shi yadda kake so. Ni zan bar shi a haka. So kafin mu fara aiki da shi, za ka iya zuwa nan gurin format, ka taɓa format, ka shiga font domin ka ƙara girman rubutunka da kuma kalo ɗin style ɗin da kake so ka sa
na rubutun. To ne yanzu gashi na bashi a bold, to faɗinsa na bashi a 24 ya size ɗinsa, sai yanzu danna ok. kun ga yadda zai kama. To yanzu kai ɗin insha Allahu zan je fara rubuta structure na HTML, daga baya za mu bayani akan su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Kamar wanda kuke gani gashi na tafi kai tsaye, yansa doc type, document type da zan amfani da shi kenan HTML language. sai ka danna enter key da ya sako kasa, sai ka sake bude wannan tag din na HTML tag, sai ka closing, sai ka sake danna enter key, sai ka sa head tag, sai ka danna enter key, sai ka sa closing da wannan forward slash din, sai ka sa head closing kenan, sai ka sake koma, sai ka raba shi biyu. A nan sai ka zo ka sa title. Za mu samu lokaci mai magana akan title din nan, maybe mu ware masa bidiyo guda ma mai cikakken bayani akan me title. Sai closing na title. Kamar yadda kuke gani anan ake rubuta title, za mu yi magana akan sa a bidiyo na gaba. Sai ka sako kasa, sai ka bude body tag, body tag, na dan enter key, na sa closing body. Abin da sani haka saboda anan tsakiyar anan zaka rubuta komai da komai, yasa na bada space da yawa. Sai ka sa closing HTML tag, kamar da kuke gani completely wannan shine syntax na HTML. Baka rubuta komai ba, sai kai save. In ka danna file din nan, sai ka zo save as, zai kawo ka nan, sai ka zaɓi inda kake so ka yi saving allocation. Na taɓa desktop, anan nake so ne saving, sai ka goge abin da yake nan gaba ɗaya, sai ka tafa sunan abin da kake so. Bari sa NASS .html, komai za ka isa, amma .html shine extension. Sai ka zo ka taɓa all files nan, sai ka zo nan ka taɓa nan, shikenan sai ka samu location da za ka yi, sai ka danna save. To yanda ka danna save din nan, yanzu ya riga ya save ɗinsa. Idan na zo nan, kun gan shi nan a nan ya kawo shi, ya samu NASS.html. in na double clicking, ga shi nan zai bude, ga shi nan ya bude. kun ga ba mu sa komai a ciki ba. To insha Allah a tutorial din mu na gaba za mu nuna yanda ake typing a cikinsa, da komai da komai, yanda ake rubuta abubuwa a cikin wannan home page ko kuma website din naka. To wannan shine a takaice yanda ake yin saving dinsa da komai da komai. Nan gaba za mu zo mu nuna yanda za ka yi kirkiri folder wanda za ka saka abubuwanka a ciki insha Allah. To kamar yadda kuke gani haka abin yake. To idan muka koma cikin to nan gaba insha Allah za mu kirkiri folder wanda za mu yi saving, mu sa dukkan sauran abubuwan da za mu sa a ciki kamar yadda kuke gani. Kan sa body color mu gani, yanzu zan yi save. So yanzu idan na refresh, ga body color ya canja ya koma green color. So haka ake sa background color a cikin HTML idan za ka sa background color kenan. So a cikin bidiyo mu na gaba za mu zo hima, za mu yi bidiyo guda akan color yanda ake sa su insha Allah. To wannan dai shine a takaice syntax na HTML, kun gaishe da yake structure na HTML. Da za mu zo mu bayani akan waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya insha Allah, me amfanin su, me kuma dalilin da yasa ake yin su a bidiyo din mu na gaba insha Allah. Da za mu nuna su ɗaya bayan ɗaya don ku ga yadda suke aiki a bayyane.
so